Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Ta tabbata a cikin series ɗin labari na Alhaji Lawan da Faruk yaran Al'amin ne a cikin series ɗin. A shaida mun can Al'amin mai kuɗi ne a cikin series ɗin labari na. To gaskiya dai wannan series ɗin a yanzu mutane suna mugun jin daɗin kallonsa. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton da abin da muka zo ma da shi a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, sai ka danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya ma baki ɗaya. Ta tabbata Al'amin mai kuɗi ne a cikin series ɗin labari na. Alhaji Lawan da Faruk yaran Al'amin ne. A wasu rahotanni da muke samu a gefe daga majiya mai ƙarfi wanda suke tabbatar mana da cewa Al'amin mai kuɗi ne a cikin series ɗin na labari na. An yi hakan ne domin ya zaɓi wacce take son shi tsakani da Allah a cikin series ɗin. Bayan kuma Jamila a da dai ita ce take son Al'amin ɗin a lokacin da ya zo mata da ba shi da ko sisi. A lokacin da ya gaskiya Jamila ta yi niyyar auren Al'amin amma kuma tana tsoron talaucin da yake da shi. Daga baya kuma da Alhaji Lawan ya zo ya nuna mata shi mai kuɗi ne, sai ta nuna ta aminta da shi. A yanzu dai an yi hakan ne, wasu da daman mutane suna bayyana cewa an yi hakan ne domin Jamila ta girbi abin da ta shuka a baya. Amma kuma wasu mutane suna bayyana cewa ba an yi haka ba ne don Jamila ta girbi abin da ta shuka, an yi haka ne domin wani abu wanda za a daɗa jan ra'ayin mutane a kan series ɗin. Duk da dai wasu suna cewa wannan series ɗin a yanzu dai ya ƙare don daɗinsa ya zo ƙarshe, tunda aka bayyana Al'amin mai kuɗi ne a cikin series ɗin. Wasu kuma suna bayyana cewa ai yanzu ma wannan series ɗin ya fara ɗaukan daɗi. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Dai ka manta da idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, sai ka danna subscribing kana ka